sai abun da yake kara hana namiji samun lower abdominal pain shine ciwon mara da yake kosin mazan masu maka jinoke suna da syphilis ko gonorrhea me magani irin wannan abubuwan idan mu maza muna da shi idan baka da ulcer kar ka dinka rabuwa da t na kanan fari tare da lemon tsami a ciki da kuma namijin goro dan kadan namijin goro lemon tsami a dan tsaga a matsa shi a dafa shi da kanan fari a tace a sa a plus yanzu zaka dinka dan shan koda 20 ml ne da safe 20 ml da rana 20 ml da dare duk me wannan hadin a gidansa kamar na ga muku da zugo ka wuce reni a gidanka ai an gane ka wuce reni ka wuce reni secretary kanan fari namijin goro sai me lemon tsami zaka iya tafasa su gaba ɗin su tare in kana da zuma ka dan sa in babu a dan sa suga ka dan ka dinka sha Allah ya sa mu dace akwai wadanda suke yawan magana ko tambaya